saƙo zuwa ga jami'an tsaro na kowane irin ɓangare, sawa'un na farin kaya da na baƙin kaya duka. Wannan saƙo zuwa ga sarakuna gaba ɗaya. Saƙon kuwa shine muna kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da ƙungiyar kan, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, da ta yi saki takardar sanarwa cewa za su fito zanga-zanga jibi Lahadi 22 ga wata, kamar yadda suka rubuta a wannan takarda tana nan tana yawo. Muna kira ga gwamnatin tarayya da su dakatar da wannan zanga-zanga da za a yi. Wannan zanga-zanga tana iya ruguza Najeriya gaba ɗaya, domin mu ba za mu sanya idanu ba a fito zanga-zangan goyon bayan zagin annabi Muhammadu, mu kuma mu zauna mu sa ido. Mu akan annabi Muhammad mun yadda mu kare gaba ɗaya akan manzon Allah, shirye muke jininmu ya zube gaba ɗaya akan annabi Muhammad. Idan waɗannan mutane suka fito ranar Lahadi zanga-zanga ta gaba ɗaya, to fa mu ma ba za mu sa ido ba, za mu fito zanga-zangar kare annabi, kuma za a yi karon batta, kuma za a yi mutuwar da ba a san iyakarta ba. To tunda akwai gwamnati kuma mun san kan ba gwamnati ba ce, muna kira ga gwamnati ta hana. Idan mun ga takarda daga gwamnati cewa ta hana wannan zanga-zanga da za su yi, to za mu samu natsuwa. Idan ba mu ga takarda daga gwamnati ba ko sanarwa cewa ta hana wannan zanga-zanga, idan sun fito mu ma za mu fito. Wannan shine gaskiyar magana. Idan sun fito mun fito, wanda Allah ya sa zai gabaɗi sai ya gani. Wanda Allah ya sa zai gabaɗi sai ya gani. Abinda muke faɗa muku har yanzu ku a gwamnatance ba ku gane ba shine annabi Muhammad, ba a wasa da annabi Muhammad. Babu wata mace a duniya da ta haifi ɗa kamar annabi Muhammad. Don haka mu ba ma sauƙi, ba ma sassautowa game da daraja annabi. Idan suka fito kare wannan matsiyaciya da bora, to mu ma za mu fito kare annabi Muhammad. Wa inna jundana lahumul galibun. To amma mu da yake musulmi masu son zaman lafiya ne, muna cewa hukuma ku hana, ku hana. Duk da an samu gwamna guda ɗaya, gwamnan jihar Kaduna, Allah ya saka masa alkhairi, shine ya ce bai yarda da irin wannan zanga-zanga ba a jiharsa. To kaga ya yi ƙoƙari, ya gwada cewa shi shugaba ne. To amma nan sama abinda ake ce kyan wallami, Allah ya sauwake. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah gafararsa. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu, ya tsare mu daga munanan ayyukan mu. Wanda Allah ya kimtsa shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi.